Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta gudanar da bikin karɓar wasu jigajigan APC da suka fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Waɗanda suka fice daga jam'iyyar su ne daga cikinsu akwai Abdullahi Balarabe Salame, Abubakar Abdullahi AA Gumbi, Yusuf Suleiman, Sanata Bello Jibril Gada da dai sauransu. A wajen taron an samu halartar mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Ifeanyi Ikowa, gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Muhammad Manir Ɗan'iya, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Dr. Attahir Dalhatu Bafara da dai sauran manyan mutanen da suka samu halartar bikin. Ga yadda bikin ya gudana. bai san ma'anar wannan kalma ba ko kuna wannan kalma ko da kuma mai san manufar da kuna aiki da ita mai mutanen kowai APC dan ofin APC mai shawara da yawan kuma cewa direban da ke tuka motar nan motar kusan lati kuma direban ma bai iya bai da lati kuma cewa to babu direba babu kuma bai da lafi baya gani muka ce to ya na wajibi gare mu kuma mutane ko kuma ba wa shawar Sokoto cika ba muka ce mun fita da wannan mota wanda ba da direba kuma direba ne baya gani direba bai alici muka ce wanci mun gongo ko bati alici bati mai ma'ana da zo yayan da mai taimakon jama'a muka ce insha Allah muna nan tare da wanda a abada. We are here to celebrate the greatness of the Al-Qaeda in Sokoto and in Nigeria. The way is moving. It has started and my special place of honor is to end in Asoro in 2023. We are in the right track. We will discuss what happened and why we are leaving the APC in due course. So today is not a day for campaign. We came today to announce our official exit from the All Progressive Congress and now back into the fold of the big umbrella. A wajen taron, Yahaya Dallatu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fice daga jam'iyyar. Ga bayanin nasa kamar haka. Alhamdulillahi mun shigo a sa'a don yau ne ranar amsanmu kuma yau Allah ya ji ta ni'ima ga gare su don haka muna ƙara godiya ga Allah sai Allahu akbar. Jim kaɗan bayan kammala taron mun samu tattaunawa da Abdullahi Balarabe Salame ga abin da yake cewa dalilin da ya sa ni hita daga APC zuwa jam'iyyar PDP na lura cewa jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa tana da ƙa'idodi da dokoki da abubuwan da an ka shata a rubuce wanda akwai adalci ciki, amma a aikace dokoki da ƙa'idodi na adalci sun yi gabas su kuma sun yamma, don haka babu adalci ko guntu cikin shugabanci na jam'iyyar APC. Mutane ne wanda ba su sauraren shawara, ba su sauraren 'yan jam'iyya, sai dai sun keɓe wasu mutane da suka yi saurari a sama, ko da ko an kawo musu shawara ba su ɗauki shawara, ba su saurara ba su ɗauki shawara, ba su jin kamar a yi musu gargaɗi cewa abu kaza bai da kyau, abu kaza zai jawo kaza. Sannan in kin dawo wannan matakin jiha kuma a shugabancin APC kamar za ki ce kawai mutane na masu shirme, domin ma da ke mutane na da ba su ma san ma abin da suka yi ba su san abin da adalci na. Muna wa Allah godiya saboda wani yana cewa bacin mu PDP ya ci gaba sosai, sannan mai gina gona ya yi adalci kenan jihar Sokoto shi yasa ake doshi. Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi Hausa 7 daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.